Jama'a assalamu alaikum, sunana Nura Tasiu. Bibiya ta a cikin wannan tasha tawa ta Kano SSTV da wayar mahalli da irin su suna mahalli. A yau zan kawo muku wani bidiyo na yadda ake tace ruwa kogi zuwa ruwan famfo. Da kuke gani shine guri na farko da ruwa daga kogi yake zuwa cikin matatan ruwa. Akwai injina a ƙarƙashin kogin nan wanda ake kiransu da submersible pumps, waɗanda suke famfa ruwan da ƙarfin tsiya daga cikin wannan kogi su kai shi har zuwa clarifier. To kamar yadda kuke gani, wannan shine asalin raw water ɗin da yake tahowa daga kogi, wato asalin ruwan da ake zuƙowa daga kogi a turo shi zuwa wannan guri, ya bi wannan kwararo da kuke gani ya shiga abin da ake cewa clarifier. Ita clarifier a cikinta ake fara tace ruwa a wannan mataki na farko.